washin tsoro ne wannan ko kuma haƙuri ne? Na lura cewa duk duniya babu wanda ya kai al'ummar arewacin Najeriya haƙuri, amma tambaya ta shine haƙuri ne ko kuma tsoro ne? Domin haƙuri da tsoro abu ne guda biyu masu kama. Idan mutum matsoraci ne to za ka iya ganin shi haƙurin, tsoron zai iya jawo ka gan shi a mai haƙuri. Idan kuma mutum mai haƙuri ne tsoro ya shige shi to ba ka iya bambancewa tsoron ne ko haƙurin ne wanne ne yake tasiri a kai. To mu dai arewa, shin tsoro ne ko kuma haƙuri ne? Shin bacci ne ko mun farka? Ya kamata al'ummar arewa mu farka. Ko da yake mun farka idan mu biyu ba bacci muke ba, amma ya kamata lokaci yayi. Idan lokaci bai ba da, yanzu ya kamata lokaci yayi. Muna sanar da abubuwa da yawa da suka faru a arewacin Najeriya. Me manyan mu na Najeriya na arewa suka yi? Me manyan mu na arewa suka yi? Me matasa kuma suka yi? Kullum mu ce gobe ita ce ta matasa, yaushe ne goben? Yaushe ne kuma dattijan za su jawo yaran kuma su nuna musu mecece Najeriya, mecece arewar Najeriya? Me ake boyewa? Me ya faru? Mun sani sa Abubakar Tafawa Balewa, ka duba 1966 assassinating din shi aka yi, kashe shi aka yi, ba kuma 'yan arewan ba ne suka kashe shi, 'yan arewan kuma suka yi shiru ba su yi komai ba a kai. Tsoro ne ko ko haƙuri ne? Sannan disam 'yan arewan ake kashewa a wasu ɓangarori na kudancin Najeriya a matsayin cewa su ba 'yan ƙasa ba ne, ko kuma a raba ƙasan ma biyu. Amma mun yi haƙuri, haƙuri ne ko tsoro ne? Sannan mu ƙara ɗan matsowa kaɗan. Sa Ahmadu Bello Saddaunan Sokoto, Northern Premier, shi ma kashe shi aka yi. Mun sani ba 'yan arewa ne suka kashe shi. Tsoro ne ko haƙuri ne ya sa muka yi shiru? Tsoro ne ko haƙuri ne ya sa ba mu sani ba? Mu ɗan ƙara matsawa baya kaɗan. Janar Murtala Ahmad Muhammad shi ne nan ya fitar da lokaci, akwai aikan da yama Najeriya wanda yake a buɗe ne, kowa ya sani. Jarumi ne, gogagge ne, kuma ɗaya ne daga cikin jigogin kafa arewa. Shi ma kashe shi aka yi, ba 'yan arewa ne suka kashe shi. Mun sani, mun yi shiru ba mu ce komai ba. Haƙuri ne ko tsoro ne? Sannan mu ƙara sakowa ƙasa. Akwai Janar Sani Abacha. Janar Sani Abacha shi ma muka bi a hankali za mu ga yadda aka yi aka kashe shi. Ba mu ce komai ba. Tsoro ne ko haƙuri ne? Umar Musa Yar'adua shi ma mun sani ya mutu. Abubuwa da yawa ƙarƙashin mutuwarsa. 'Yan arewa Najeriya mun sani tsoro ne ko haƙuri ne? Sannan mu ƙara sakowa ƙasa again. Mu duba manya-manyan 'yan siyasa mu na da wanda suka yi kishi don arewa, wanda suka samu mu da arewa duk abin da take alfahari da shi a yau. Mu ɗauko su Malam Aminu Kano, muna tunawa da su. Mu ɗauko su Abubakar Rimi na Kano, shin muna tunawa da su? Mu ɗauko su a ɗan masanin Kano, Dr. Alhaji Yusuf Sule Maitama, muna tunawa da su. Muna tunawa da maganganun da suka yi, suka aje mana. Muna bincike, muna ɗauko littafai, muna dubawa, muna sauraron tarihi, muna ganin wani irin jihadi suka ma arewa, wani irin ayyuka nagari suka ban ma arewa wanda za mu gada mu riƙe kan mutuncin kanmu. A'a, kawai mun koma mun yi bacci. Damuwa mu shiga siyasa don a ba mu kuɗi, ba don mu yi kishin yankinmu ba. Mu shiga siyasa don a ba mu kuɗi, ba don mu yi kishin al'ummar mu da wanda za su taso nan gaba. To fa mu sani muna girma, muna kuma haihuwa. Idan tsoro ne to muna gadar musu da tsoro ne. Kuma sannan wani yankin wanda ba namu ba na Najeriya suna ɗaukan sa matsayin almajirai mabarata wanda ba za su iya komai ba. To ya kamata mu tashi daga bacci kuma mu tasar da 'ya'yanmu daga bacci.
mu kuma nuna musu zahirin cewa lallai su mutane ne ba mabarata ba ne ko masu yanci ne kuma yankin su abin alfaharinsu ne. Amma ba na jin yau akwai masu kishin arewa. Idan akwai su a manyan ƙasar na masu kishin arewa su nuna mana kansu mana, su nuna mana arewan ne a ransu, su nuna mana Najeriya ce a ransu. Idan ka shiga kana siyasa kujerarka ita ce a ranka, ba ma al'ummar da suka zaɓe ka ba. Ka tuna rayuwarka da kai ka roƙe su akwati ba su bane damuwarka ita ce kujerarka ka kare muradinta. A gaskiya ya kamata mu tashi, kuma lokacin tashi daga bacci yayi matasa, ba kuma ka yi bacci ka tashi da asuba shine bacci ba. Baccin ma irin wannan idan ka yi shi, idan ya kasance kullum sai ka yi shi daga karfe 10 dare zuwa karfe 6 asuba da sauranka, ka tashi, ki tashi, mu tashi, mu san cewa arewa ita kaɗai muke da shi a duniya, mu san cewa Najeriya ita kaɗai muke da shi a duniya. Bayan nan ba mu da ko'ina, duk inda muka je baki ne kuma za a iya koran mu, kuma ba gurin zaman mu bane. Dole mu tsaftace, mu share, mu gyara gurin da nan ne muke zama, nan ne muke rayuwa, nan ne muke ci, nan muke sha, nan muke bugan kirji mai alfahari cewa mu ƴan nan ne. Bayan nan ko ina muka je mu baki ne kuma ba mu isa ba, ba ma za a kalle mu ba. Arewa Hub TV suna faɗakarwa.